wato talle ka gane ita mota har yanzu mutane ba su gane ba. Ai mota gaba ɗaya arha ce da ita. A abinda nake so da kai ka gane idan zai saya ya saya in dai ya sayi 120. 120. Eh yawwa ka ce in ji Alhaji Shaibu ni ba amin haka. Yawwa kawai zo mu je ka gaya masa 120 saboda ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Ai kasuwa ba ƙarya bace. Ka ji sai kashe gona. Wallahi kaman jaki. To jauro tun da 120 ne mai zai hana ka sai da saniya guda ɗaya ni ma sai da saniya guda ɗaya sai mu haɗa sai mu saya. Ke Allah 120 din? Yayi. Yo ai ko a jihuna za a samu. Kai. Allah haba. Isa yawo. Isa mutan birni ake hawa moto. A radon Allah ya arha ne da shi. Ka san abin da yake ban mamaki? Wai 120. To wallahi a radon Allah ga Allah a rigon mu ne zan fara hawa mota. Wannan da ina ne mota? Sai na siye ta. Yanzu an saya. Na siya kawai. An saya ma kurin. Kurum. Shi yasa kowa birni yake da mota. Ina Jauro. Yanzu mu je mu samu Alhaji Habibu sai mu gaya masa. Barai kuwa. Yayi aiki da shawara yana da daɗi. Yawwa amma kafin mu je akwai wani mai kosai mu biya mu daɗa shi. Allah ko? Ai ni birni yaji ne za a ce dongoli da kanka. Kai. Mu je mu samu Alhaji Habibu. Daɗi kan daɗi. Nama kan jambo. Mai mota. Wannan shine Alhaji Habibu. Muka kawo shi ya duba mota idan ya biya kuɗi in kuma bai ba sake wani. Ni ka ji zashen. Alhaji. Na'am. Motar nan. Sama da ƙasa. 120 suka ce ni kuma na sayar musu a 120 ko su ba da kuɗi. A radon Allah yayi. Kaka damu wannan mutanen da kake ganin su mutane na ne mun saba da su in dai sun zo daga cikin rigar su a gida na suke sauka ka gane? Haka yake. Yanzu ma sun je sun same ni a gida ne akan magana sun ga mota suna so su siya. To yanzu ni ne garanti cikin su. Da ni za a yi ciniki komai magana tuka ma kaga tunda ba iyawa suka yi ba ni zan tuka su kai sa. Bara Alhaji. Shi zai kai mu hashen ruga idan hiniki ya fada. Yanzu suka zo. Na ajiye su na saya musu tsire ta 500 suka ci suka sha lemu. Ai kakka damu duk sun ai ka san fulani. Ba su ga mu sun ga mu komai kawai dai yanzu cinikin da ake akan magana cinikin ake kawai. Ka je ka tayar ko? Na duba na gani na gaba. Tayi ko? Mota yayi. A mota akwai kwari. Kuma akwai mai a hiki? Akwai mai. To yawwa. Gallo. Ku ba da 120. To yayi? Ba matsala ba da. Tayi amma ba a radon Allah ba mu son wasa. Kawai tayi mota tayi ba laifi. A radon Allah. Yayi. Inda Allah ya sa cinikin na ya tabbata. Mota tayi. Mota yayi. Za a biya kuɗi. Idan aka biya kuɗi wannan sai ga murga. Ai mun shushe shi fa bai sani bane. A radu Allah shushe mun shushe shi. Ka kuɗin wajen ka. Ina mai mota. Yawwa mun yi shawara da Jauro. Za ba da kuɗi. Yawwa za ba da kuɗi yanzu sha Allah. Da kawo kuɗi. To. Gaskiya za ku hau mota ne. Ai wannan Allah ya sa na samu muka ta jirga. Allah sun dade. Rasid za a yi kokarin aje a rubuta muku da Allah. Kana zuwa Alhaji. Me za yi? Rasid. Ka rike shi an ban ma. Ina mai mota ga kuɗi. Zai ba mu mutala kuɗi ko? Ka ba da mutala. Me haka da Allah ma. 120 aka ce. Ban gane ba. Ba 120 ka ce ba? Ka rike a hannunka sai ka gane. Kai. Da Allah me 200. Naira 120 fa nake magana fa ba wai naira 120 ba. Mahaukata ne ba ku da hankali ne? Alhaji ba kyau ƙarya kake yanzu dan Allah saboda haka ko wahalatar da ni tun da safe. Jimana kai ba zai yiwu fa tun da safe muke tare da su na saya musu tsire na naira 500 ga lemo tun da safe na bata lokaci na kuma yanzu wai a zuwa wallahi ke gurna ne kuke a wai dama wannan leda da na gani ba kuɗi bane a cikin gurasa ce a ciki da ba kuma ɗauko ne a gida ina su uzurrukan na kuka ce ku to ku da ni to ai mu abun kunya ne mutun ya zo gunni kuma ba sai gurasa to shikenan wallahi sai kun gane kuskuren ku wallahi ni za ku bata ni za ku rena hankali ni 120 kaje aka baka 200 alhaji karbi 120 120 ba 220 ba za ku alhaji ɗauko ta 100 kaga wannan sai yayi ƙarya sai 120 kaga dakata sai da mota naira 120 ne kaga malama ku dakata
ku ina kuka taɓa jin an sai mota 120? sai faɗa da bakinsa. A'a 120 yake nufi, 120 yake nufi. To kaga Haƙi. kaga Aka kawo 200. yi min shiru naira 200 ana maganar 120 za ku shi kenan magana ta kare Magana ta ka kare. rike 200 gobe sai mu zo ciko mu je da mota sai mu ɗauki mota don wallahi ruga yanzu kowa yana jira mu za mu sai mota ka ji magana banza ba Jauro. magana banza ce. Wannan fa zai cika masaniya 20. a kai Zai cika masaniya 20. san me nake so da kai laifin nan fa zai iya komawa kanka ka gane me yana laifi ce alhaji ka wuce Galibi zai zan yi waya a zo a rufe ka fa Sai zai ja mota. abin da to ya za a yi ana maganar 120 kamun naira 120 ba ka da hankali ne ni na sani ne za ka kai ka san kudin mota ba kai ka sani ba A saboda Laifi na hauka ni fa ganin ledan nan ne duk tunani na kuɗi ne wallahi ni ma na sa Alhaji. kawai suna buɗe gurasa ma haukaci ne ka gurasa Alhaji mai mota ba dai magana kan hangi ba ne shi ne ka rike ka rike babu komai ka rike canjin ba akwai mutala hudu da za ba mu hangi naira 700 na kashe muku ba ga tsire ga lemo ai ku ya kamata in ma a ce a haka na kyale ku Alhaji ba- naira 500 za ku Alhaji ba ka san gidan aljanna wallahi zan yi waya a zo a rufe ku wallahi alhaji mota fa yayi mota yayi zai cika masaniya 20 wannan kwarai kwa ya baka mukulli ka kai mu ruga magana ɗauko mukulli da magana waye duk ba da taso ba ku da kun zata 200 150 ake nufi Kai. to 120 ake nufi kai ka rabu da shi borin kunya ne baya san ba da shangi canji akan Ba canji ne wani aka wani abu borin akan kunya. canji ko riga mun sai mota Ya? kaga laifin nan ba Kama ta ko shafe ka kama mu je ciyaman din kasuwa yana muku magana mu je Mu je ga mu je hiyan mu je mu je gurin hiyan mun dan mun zo binne a gwada mana iska shi ne mu za dan hora ba don hara binne mu je wajen Allah ba zai yi ba. sai kun gane kuskuren ku wallahi